ni riyal annur jebi nake. To karin kiɗan fara waƙar gaza na raira, sai ga nufan tsara Allah ka ban basira. Zan waƙe yar amana halin ta zana kyawun ta inna auna ba misalin da zana nuna. Hawa ujid da mai kingira dole sai sun jira, yan gari da yan karkara kin fi su mai idanu dara. Yau na iso gare ki dan in ga murmushin ki, ta kaka dan ganki hawa kin cinye zamanin ki. Kyawun dare gare ki na yabba kulliyar ki, fuskar ki donguwa hancin ki dongo ishanin ki. Hawa ya biyar sharifi ni kanki ba na haufi, matan garin ku kirfi inda na ma ki gyara kifi. Kun jidda ta fito gata nan zo ku duba ta nan, kyawun shigar ta ai gata nan kin tashi kai da kyawun adam. Hawwa'u Sharif, Hawwa'u Sharif Yaqub, Hawwa'u Sharif, Hawwa'u Sharif Yaqub. Ai jin da muryar kima da bance daɗin ta sai a sauce, kuma iyan ku kauce Hawwa ta zo wuri ku fece. Ni wanda za ya ma aure ki murna nake gare shi, Allahu ne ya bashi kyautar da duk maza ke ne maran bana ya bashi. Ya gamkatar da samun ki ai yayi sa'a kwarai, zana furta sarai kyawun shigar kikin ta shigai. Hawwa wajen da karki fushi dan iya murmushi, mai ki bana tashi, mai san ki za mu gaisa da shi. Hawwa'u Sharif, Hawwa'u Sharif Yaqub, Hawwa'u Sharif, Hawwa'u Sharif Yaqub. Ni riyal annur jebi nake.